Edge film za ku je kalla a wannan satin. Na farko kauna, kai daga kaunan nan an tashi mun taba jin soyayyar da ta yi yawa har karshe ma masoyiyar ta ce kai ba za ta iya rayuwa da shi ba sakamakon san da yake mata ba yanci a ciki, dukkan abin da yake so shi za ta yi, in ba haka ba to ba za ta yi rayuwa ba. Ita kuma ta ga kai ya kamata a ce ta kawa tauruwa kanta yanci, ba wai fa ba ta son sa ba, tana son sa, amma haka karfi da yaji saboda yanayin yanda yake mata a rayuwa, haka ta ce kawai sai ta kura shi. Gashi kuma san da yake mata ba ya wuce hankali, sai dai ma a ce san hauka. Kai wai dama soyayya tana wannan tana wuce gona da iri har ta dawo kiyayya. To ku je ku kalli kauna, gaskiya fim din nan ya bi. Sai kuma Aryan, wannan Aryan din wani mutum ne kawai ya shiga cikin kawai irin tashar talabijin duka ya katse, kawai ya fito ya ce zai kashe mutane 5 a kwana 5. To fa daga nan na gaya muku hukumar 'yan sanda duka ta Indiya ta rikirkice akan cewa tana so ta gane akan wannan dalili da yasa ya ce zai wannan kisan, kuma me aka mai. To shi dai bawan Allah nan marubuci ne, sai aka zalunce sa akan rubutun da aka sace masa fasaha, kuma ake aiki da wannan fasahar da yake da suka yi aiki suka samu kuɗi da yawa, shi kuma ya dawwama a talauci. To tunda dai rubutunsa bai tasiri ba to zai yi rubutu da jini. Kai fim din nan yayi kyau, aje a kalle sa. Sai kuma dan rigima, shi kuma dan rigiman nan wata mota ake ba wani wanda ya fito da gidan yari domin mutane sun irin kyamatar sai aka ba su wata mota akan ya kai ta Mumbai. To a tafiyarsa ta Mumbai ne ake haduwa da irin miyagun mutane, kowa so yake ya kashe shi ya kwace wannan motar, shi bai ma san me a motar ba saboda tsira da mutuncin iyalansa yake so ya kai motar na inda take a sallame sa. A nan yake shiga da kalubale. Fim din nan yayi kyau, ku je ku kalla. Sai kuma shugabanci, shi ma shugabancin nan wani mugun mutum ne wanda shi kuma yake tada tarzoma a India, sai a samu wasu jami'ai mace da namiji su ce dole sai sun dakatar da shi. Shi ma fim din nan yayi kyau, aje a kalla. Sai kuma makura, shi kuma wannan makuran mutum ne wanda aka kashe shi a wani gida wanda yake cike da mutane, wanda duka mutanen nan suna kalar abubuwa na marasa gaskiya, kowa yana da kalan nasa laifi, dole bincike zai yi wahala a wannan gidan. To ku je ku ga yadda cakwakiya take kasancewa shi ma a wannan fim din ya kyau, aje a kalla. Sai kuma karni 8 din nan, shi kuma wata yarinya ce take fada a cakwakiya, har irin a ce mata karni irin karni 8 mahaifin Jamus ta fada a cakwakiya, ta yi soyayya bata samu nasara ba, abubuwa da yawa suna faruwa a rayuwar yarinyar nan kala ku je ku kalla. Sai kuma kwarin gwiwa, wow, shi kuma kwarin gwiwan nan wata mace ce mai kwarin gwiwa wacce take cewa ita kawai burinta sai ta je kasar America ta kafa tarihin siyar da shayi. To sai ya kasance an ce ta zo tana niyyar kafa tarihi, sai kuma akwai wani mai kamfanin kofi, shi kuma wannan kafa tarihin nata zai ba sa na kasa a rayuwarsa, shine yake so ya dakale ta, amma karshe tana shan wahala amma tana nasara a kansa. Ku je ku kalle sa. Sai kuma bakin kogo, bakin kogon nan an tashi jama'a. Wannan bakin kogo in kana neman fim wanda irin na miyagu din nan, wanda za ga irin mutum an kashe shi an rasa waye kisan, sannan fim ne kamar irin tsafi, kamar fatalwa, ga kuma ana fada ana rigima, ba abin da bai hada ba. Thank you, aje a kallo annan fina-finan.